A ci gaba da bayar da tarihin yadda karatun masu laluran gani ya samo asali, za mu ci gaba daga kan Charles Babbage. Charles Babbage wani soja ne wanda ya samar da rubutun Braille, wanda ya samar da shi shi ya fi samar da shi ne a matsayin 12 dot, saboda sojoji su rika karanta saƙo da daddare domin a samu tabbas ɗin tsaro. Daga nan kuma sai aka samu Louis Braille. Shi kuma Louis Braille shi ma wani yaro ne wanda ya samu matsala a lokacin da yake cikin wasa da kayan aiki na babansa, sai ya cake idonsa da abu mai tsini, wanda ya jawo idonsa ya samu matsala, ya zama cewa baya gani. To shi sai wannan amfani da wannan damar da Charles Babbage ya samar da Braille ta 12 dot, sai ya samar da shi, ya canja shi, ya mai da shi 6 dot saboda a sauƙaƙa domin fahimtar abubuwa. To a wannan dot guda shidan da su ake amfani ake rubuta A, B, C, D zuwa Z. A su ake amfani ake rubuta alifun, ba'un, ta'un, tha'un, jimun, ha'un zuwa ya'un. Da su ake amfani wurin yin rubutun Hausa, da su ake amfani wurin rubutu na 1 zuwa 2, 3, 4 har 0 da sauransu. To wannan shine a taƙaice yanda rubutu na masu buƙata ta musamman ɓangaren lalurar gani ya samo asali. Insha Allahu idan mun tashi a bidiyo na gaba za mu nuna muku da yaya ake wannan rubutun, menene abin da yake bada dama a yi wannan rubutun, ya yake.